Assalamu alaikum Alumma jihar Gombe. Sunana Alumma dan jihar Gombe a kasar Najeriya. Na muka kuma sabon shiri wanda zai ke zuwa muku sati-sati akan wannan channel din mu mai suna Mujaddadi Multimedia. Kuma saboda mu bayar wa junan mu kai a matsayin mu na matasa, mu ga me za mu iya bayar wa kanmu domin jihar Gombe da kasar mu ta bunƙasa. Mu asalin bayan jihar Gombe. Jihar Gombe Allah ya haɗa mu da jama'a da dama. Muna da musulmai, muna da kristoci, kuma tare muke mu'amala muke zama tare da su. A cikin haka muna da yaruka mabambanta wanda a ƙasar Najeriya muna cikin jihohi da suke da yaruka mabambanta da suka fi yawa. To ya aka yi muke zama tare? Ka tambayi kan wannan tambayar. Wannan ya samu zama ne ba don kuma saboda me haɗin kai da fahimtar juna da muka samu. Ku bi mu a hankali a cikin shirin farar takarda domin ku ilmantu, ku nishadantu, sannan kuma ɗebe muku kewar kanku da kanku. Muna muku maraba ko muna neman goyon bayan ku taimaka mana da shawarwari don ku ga abubuwa ya kamata, sannan kuma a ilmantar da ku. A wannan shirin muna ɗauke da abubuwa mabambanta, ababen tarihi, ababen more rayuwa, wuraren nishaɗi, wuraren more rayuwa, duka za mu rika kawo muku kyauta ba tare da kun biya sisin kwaro. Farar takarda ta kusa. A tare da ku sunana Adamu Ahmad Yarma a karo na ƙarshe a cikin Mujaddadi Multimedia TV za ku samu mu sati-sati insha Allah. Farar takarda ta kusa.